kele si yenna ngore ya le le jara mo dama dai ne bay pili wode ya de ni wala aha ani ya din no ko ko mana sha kudi kashi jira da ko haɗin kuma ai ne to ai ne taba akwai karan bani to to So no. And never will one micro da suke kyauta sakon da an kai ya kawo jeka 50 ya bani iyaka kudi nagode maka Ibrahim Adamu Ibrahim na mai ga nagode da kyauta yaro kiyaye mai zamani kan mai zamani agama yi ta oye yau na kai ya anyi agama yi ta oye yi Labo ta ti labo ya ti labo ya lance sai mai shi labo ya lance sai mai shi inda Allah da ka kyauta ya bai duban san wani mai tasabba babu da salamu da mine da yau na kuma sai wata rana ni ya ba ta gara gora shin yaro gaba ga uwa ta yi na da gore sirat dan gatawa sarkin noma sarkin alƙawari yana ɗan jibirin na gode da kyauta sari ga ta ƙwarai alewa maka koko a tai mai kyau alewa maka koko a tai tai kai
ko gobe an ka koma shi kai salwa ka kyauta sanato ali shirin na gode da kyauta gwamnan Barewa shina mun bam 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 sarkin malamai na gode da kyauta aiki ba ballako Alhaji Musa da Musa banda kai an kawo ni Alhaji Musa da Musa banda kai an kawo ni kyauta dai ta shike in ya so amma ba dole bane sai ya so Alhaji Ibrahim na gode da kyauta da almuji kan ta gama a gama yi ta wanye yayi a gama yi ta wanye yayi yanzu na balaga na saurare haka kure ga jira ko Laminu mai daba ya kada Haruna Haruna da ne da dama shi ne sarki ya kalo gogo a kalo na 30 Haruna Laminu mai daba ya kada Haruna Haruna Laminu mai daba shi ne sarki na gogo a kalo na 30 ya ce ni yadda to yanzu kuma an iso inda za a bada takobi ga sarkin ku dakata a bar ture ture a yi hankuri wato faren wanda aka ce faren shine gwamnan jihar Sokoto wa mako shi zai sawa gashi nan Aliyo maga takarda wa mako a taba shi jama'a Alhaji Muhammadu Yusufu shi ya bada dokin ga hannun sarki sarkin koko to a taba musu jama'a taba musu an bashi dokin shi sarki